wallahi karya ne wallahi. Wallahi karya. Sai na dau mataki. Wallahi karya ne sai na dau mataki wallahi. Wato kawai abun ma ya koma raini hankali yanda kasan nan take da zafi. Get right here, man. A da kasan nan tafi garwashin wutar zafi. Kai a ce ni za yi wa wannan ni da kaina sai na dau mataki wallahi. Karya ne. Bari tukuna na san me zan yi. Sai na dau mataki. Mai anguwa. Lafiya lau. Alhamdulillah. Gaba ɗaya na ji angon ka dau hayaniya ne ce to bari to me yake faruwa haka? To ba dole ka ji ni hakan ba. Ai dole ne ka ji ni hakan. Saboda kawai ni angon ne gaba ɗaya kawai abinda ake min ne bana jin daɗi. Ya kamata ku dau mataki. Waye taɓo min kai? Mataki ba to zan dau mataki. Waye ne taɓo min kai? Waye taɓo ka angon ne? Kasan da kasan nan take da zafi. Kasan ta yi zafi sosai ne. So to akwai abin da aka min ne shi yasa zaka ji hayaniya na angon ya to shine kenan. To gaba ɗaya na ce to ni wannan abun bari in fito gaba ɗaya. Waye ne ma ya taɓa ka ne? Wannan waye taɓa ka? Waye taɓa gaba ɗaya abubuwan yi wannan abu? Magi muka aje aka sace mu. Zaka ce to magi kuma Magi aka sace mu. to waye ne ya satan haka? Ka faɗa min shi ko shi waye ne? Za ku dau mataki za a hukunta shi. Za mu hukunta shi. Za a nemo duk inda yake a hukunta shi. Duk inda yake za a nemo shi a hukunta shi. Waye ne faɗa min shi kawai. Hukunci dai za a masa daidai da abin da ya aikata. Da rabin magi muka aje a daki bera ya sace mu. Bera kuma?